inda a ciku ne ai miliyan 100 zai baka ita hegi ya laifi kan laifi kina yawo da adda nake ba adda bace kuguna ne ita kai je kina han wuya gari jarba kamu da dan sanda zakan alaji kwana na bakwai fa ba je bi ko na ba police sai sai tura na ake gaban baro fitaran ku wanki ba ki da gani ho nace dan Allah kuma 200 ni fa yace ke za ki ci uwarki ba sun kama goyewa wallahi gaban baro har tura ni ma ake tafi dan ubanki hegiya ba ki da mammora za mu ci ubanki baro ne a shawara da sai ka muku ci uwana ne ci ubanku ba ki ci muku abinci amma yanzu shawara wallahi sati na guda ba je bi ko ba suka ce kai wannan shege ya dibi wai ne ka ga dogon bakin nan kamar kare a keji ita ke baki da kowa ne nake ba da kowa wallahi haka nake ni kadai ne uwa ta mutu uba na ya mutu ba kakanni na gwada ban san su ba billahi Allah wallahi billahi ba ta kwata nake ba ni kai ni sakwata ne ga ban kudi in ma maradi ne kai ni har ga kai caji na yi nama da kaci da wajen al'atu Halima da gwalle kai ni hotel billahi ya ga sanyin S ya ratsa min kaina har bacci na kama ni na tamu a lahira nake wallahi da wata yarinya tambaye ta ce what is your name na ce wa name is ya girgirbo a duniya yanzu yayin da kika ce take kai dan ubanka karkai mana hauka Shawaraki, kana azumin nan kuwa? Ina yi kana azumin nan kuwa. Saboda Allah. Allah wallahi. Wai kai sauri je kuwa? Ai ni wali ne ni. Kai sauri je? Wali ne a da wani. Yanzu dai ka zama redi hajjiyar nan da ta taho daga Abuja. Ko ajijiya ce he na zo. Shawaraki, ka ce iska da gima. Kai da jimana, waya ka taba. Shawaraki, ga kudi na. Shawaraki, waya ka taba. Idan baka an ce iska da gima. Yanzu an ce iska da gima. Kaka rinka taba a jun mutane, kaka taba miciji wani rana Allah bai ma sare ka. miciji ai talauci ne miciji. Ai ya gama sarata. Waya bakin naka yake ne. Wai na zazzagi ba har a Facebook. Wai yan suna neman ka nace ai sun kama ni talauci ne. Dan Allah da dan sanda ya kama ka da talauci rike kawai ne ya gudu. Ga dan sanda ya kama ka. Allah saka a naira 30. Ya zo na mun lita. Alquran ya zo na mun lita. Yanzu na ji ba. a sake salfi to a sake salfi. Jona mun jona samun kyamara. Samun kyamara baba sa kyamara. Kai gare kiran dan sanda. Alquran kiran. Allah wallahi. Ka san waye wannan? Shawaraki ana magana. Ya labarin Buhari. Har yanzu ne muna cin uwar mu. Har yanzu muna karɓar gora. Baba yana mana gora ta sama. Ganduje yana ƙara samu a jihar Kano. Za mu mutu ba. Aka dauki ba. Kurige ni ku yawo. Kiri na yawo. Ya lokaci. Mutumin nan fa kamar wannan haka kake yanzu farin jini. Wai Kai to ni Allah na tuba ko jirgin sama ya ga farin jini. To ni ko macen tsari ta sani. Jirgin sama ne ni wallahi. Allah wallahi. Matata ma tace yaro Allah ya maka bulo kai na ga aura ma bulo a cikin. Ni ne wallahi. Ni mata na nake ku dora mun bulo. Ba kayan sau. Wallahi jane in wura jane ba kayan sau. Akwai shadda anan jawur a ba mu shawara ki. a akwai mana. Yo jahannama mazani. Jahannama mazani. Ba konkwasiya bane kai. Konkwasiya ne. Ai to konkwasiya da ba kwa zuwa mutane batir kun san abban nan baci zai muku dora mun jar hula kun dora na keken bera aka zo aka zagaye gida na za a samu wuta ni ba san gidan biredi ne ni ba Allah wallahi suka ce dan uban ka ba an dora ma jar hula ba an dora ka a duniya nace to ai na fasa ka je daga Ganduje ya ci zabe zaka fasa dan uban ka wallahi wasu na sa wuta ta gaba wasu na samu wuta ta ba nace da mata na kusurare ni kuma ni ya abin da Allah yi. Wai yanzu duk kullun da Aisha Buhari ta baka me yasa ka bar APC ne? Ba Aisha Buhari da tace ina akawun nace ga yi ina ATM nace ga tace kai mahaukaci ne kuma 100. Na rantsa Allah 100 amma kai account. Wai har yanzu akawun din ba komai sai hauka. A to yaushe aka ga mutane. Amma alato gaja ka ina ga wannan nan. A kasan nan ana gani na ina cin ubana ina karɓar kebur he yaron nan Ali Atuwakin ne izo yace ya girgirbau da na haukan nan ka zo mu bude ma data. Nagode maza. Sannan sai wannan yaro na kantin kwari mai shagon lesuna kofa shi ma yace ya girgirbau. Alƙawari zan kai ka gaban Buhari. Buhari mai gurasa ko ne? Shugaban shahinci ne nan naje gaban Buhari na da 100. To ina laifi? Da laifi. Ina laifi? Wallahi da laifi. Da Atiku ne da nawa ka kashe ka. Ko shugaban kasar da wani ne ai ya kamata a baka miliyan 2 kamata. Ka san Allah narki kasar nan. Me kai na miliyan 2 da za baka miliyan 2? Na rage da Allah narki kasar nan ko in ba yana sai ma kuran ruwa ba. Shawara ki. inda
danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu.